daɗi wayo rayuwar talakawa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Ya Allah wahidin sarki Allah masani na yau da gobe. Wayo rayuwar talakawa. Kai kadai ka kadai tura sharika lahu kyautar ka baka zube. Wayo rayuwar talakawa. Ka daɗa mani hikima rabbana da basira kar na dinga kwafi. Wayo rayuwar talakawa. Bayyana gaskiya talakawa sun shiga kuncin rayuwa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Ya Allah kai daɗin salati da aminci gun uban mazaji. Mai kyan asali da kyan halitta rasulillahi bai garaji. Baban su Fatima ango na Khadijatu mai haɗaɗɗe na saji. Annabi ne farin ciki na ƙaunarsa ta cikar rayuwa. Wayo rayuwar talakawa. Salamu alaikum yan uwa minti biyu za ku ban ku sauraro. Wayo rayuwar talakawa. Kasar mu tana sahun kasashen da turawa suka yi wa kyauro. Wayo rayuwar talakawa. Mulkin mallaka iyayenmu suna bauta cikin halin tsoro. Wayo rayuwar talakawa. Daga ƙarshe suka ba mu yanci ba bauta yau cikin rayuwa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Turawa suka karya mulkin sarakunan magargajiya. Suka kawo gurguzu siyasa da kabilanci ake murdiya. Sun bar mu muna ta faɗi tashi da siyasa yau ake danniya. Muna ta kashe junanmu yau saboda siyasa 'yan uwa. Wayo rayuwar talakawa. Da an gama zaɓe wanda ya ci a ɗora kan gado na mulki. Wayo rayuwar talakawa. Talakawan nan da suka zaɓe su gare su za ya fara tsaki. Wayo rayuwar talakawa. Ya manta lokacin da ke son ƙuri'a da su yake ta ɗauki. Wayo rayuwar talakawa. Ya canja lambobin waya ko kun kira shi bai samuwa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Daga lokacin sai ya fara kwashe kuɗi na ƙasar mu bai hasashe. Ya tattara 'ya'ya da matansa yana fitar da su ƙasashe. Baya so su yi jagaliyanci da dabanci ilimi su kwashe. Ya mai da 'ya'yan tallaka suna ta dabancin rayuwa. Wayo rayuwar talakawa. Ya ƙera gida a London, Dubai da Amerika har Japan kudu ba. Wayo rayuwar talakawa. Ya tara jirage da motoci ba zancen ba a muke ba. Wayo rayuwar talakawa. Idan Najeriya ta yi zafi ƙasar waje za ya fara duba. Wayo rayuwar talakawa. Ana ta kashe talakawa tamkar ya kiyashi ba a dubawa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi wayo rayuwar talakawa. Muleka jiha ta Zamfarawa ka sanna da Sokoto mu duba. Kama ya zuwa jihar Taraba Adamawa har da Barna duba. Ana ta kashe 'yan uwanmu jinin su kamar da ba jini ba. Shin wai ina
security nan na kasar mu ne suke yan uwa. Wayyo rayuwar talakawa. Abin ya zama ruwan dare yau talakawa na cikin damuwa. Wayyo rayuwar talakawa. In za ka yi tafiyan ziyara kasuwanci gaban kana faduwa. Wayyo rayuwar talakawa. Sarkuwa ke sa ka waige-waige da tunanin satar garkuwa. Wayyo rayuwar talakawa. Domin idan suka yi nasarar sace ka kuɗi ko rayuwa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi. Wayyo rayuwar talakawa. Su kuma shugabannin ƙasar mu suna bacci cikin nishadi. In za su yi tafiya jami'ai na tsaro gare su masu gadi. Sun sanya cikakken tsaro su a gare su lafiya da daɗi. Sai dai kuma lafiyar talaka da jini nasa ba abin kulawa. Wayyo rayuwar talakawa. Sai yaushe talakawan ƙasar mu za su samu yanci kuwa. Wayyo rayuwar talakawa. Idan ka babu lomar abinci ana neman kuɗin garkuwa. Wayyo rayuwar talakawa. A kai musu dan a shirin ka in babu su da kai dan uwa. Wayyo rayuwar talakawa. Wadiya zubillahi Allah sarki kamar dan damuwa. Kai to rayuwar duniya tana da wuya tana da daɗi. Wayyo rayuwar talakawa. Ana ta kashe ɗan arewa talakawa na cikin garari. Gudun hijira muke arewa 'ya'yanmu da mata mun bari. Gidaje dukiya mun bari ka tsira da kanka attajiri. Shugabanni sun kasa ɗaukar mataki kan kisan arewa. Wayyo rayuwar talakawa. A yau ma banku ne na Kano mai kishin jihohin arewa. Wayyo rayuwar talakawa. Dan madami gun Amina Ala mai kula fici gami da kwawa. Wayyo rayuwar talakawa. Masu so a tabbatar da 'yanci gun talakawan Najeriyawa. Wayyo rayuwar talakawa. Roƙona rabbana tabara ka kare